Takun Farko TV, danna subscribe, danna ƙararrawar sadarwa, mun gode. Kowa tashi bagana akan mai matuwa sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris yana faɗin cewa adalin sarki mai tausayi, sarki mai imani, sarki mai tausaya ma talakawansa. Yau gashi an gani ni da kai muna tahowa a mota tun daga kofar doka yadda kasan ana tafi taron idi haka ake takowa a kafa to sai da muka zo wannan wuri muka cewa ai tunanin da ake nemi mutuwa sarki yau ne mu'ujizarsa take bayyana irin da Allah ubangiji ya halicce shi a matsayin na bawon shi. To alhamdulillah kamar da mai saurare ji Muhammadu Abdullahi Baro kenan. Hakika tun bayan rasuwan sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris ake ta tsumayen abin da gwamnan jihar Kaduna zai yanke hukunci a kai. An jiyo Malam Nasiru ‘yan Rufa'i yana magana akan masarauta cewa lalle sai ya bi diddigi ya tabbatar da yadda tarihi yake. Don haka mutanen al'ummar jihar Kaduna suna nan sun yi cincirundu da mutanen Zaria suna sauraron hukunci daga bakin mai girma gwamna. Wane ne sabon sarki? Wa za a naɗa musu? Allah ne kaɗai masani. Ana ta raɗe-raɗin cewa gidan Mallawa su za su karɓi wannan sarauta, wasu kuma sun ce ba haka ba, a inda gwamnan jihar Kaduna ran shi ya ɓaci ya fusata yake magana cikin kakkausan magana. Gwamnan ya ce abin takaici ne a dinga ɗaukan jita-jita ana yaɗa labaran ƙarya. Dama can masarautar Zazzau ta saba da irin wannan al'amura. Daga lokacin da sarki ya rasu kafin a naɗa sarki ana ɗaukan tsawon lokaci kafin a naɗa sabon sarki. To, ku dakace mu nan ba da jimawa ba za mu kawo muku cikakkun labaran. Mun gode. Ni ina sauraro abin da mugu ke cewa. Muna kuma saurari. Allah ina sauraron abin da tsoho ka faɗi duk. Muna kuma saurari. Ku nemo mani soja nan ku nemo ɗan sanda. Muna ji, muna gani, muna